Assalamu alaikum, sunana Hisari Idi, kamar yadda kuka sani a cikin wannan channel taku mai albarka Adon Zamani TV. To alhamdulillah, a yau a cikin darasin namu ma mun taho maku da sabon abu mai matuƙar amfani wanda miliyoyin al'umma ko kuma in ce biliyoyi suna amfani da shi a wannan lokacin. Abin da za mu yi bayani a kan shi shine WhatsApp. Kamar da yadda kuka sani, WhatsApp gaskiya mafi yawancin al'ummar duniya a wannan karnin gaskiya mafi yawanci kowa da shi yake amfani. To WhatsApp sun fito maku da wani sabon WhatsApp mai amfani wanda yana daɗi sosai da sosai. Ma'ana Duo WhatsApp Update 52. Wannan WhatsApp gaskiya yana da daɗi, amma bari mu fara nuna maku kamar yadda wannan WhatsApp yake da abubuwan ban al'ajabi. Za mu shigo nan, wannan shine WhatsApp ɗin kamar haka. Yawa. To, kamar yadda kuke gani, wannan WhatsApp ɗin gaskiya ya taho da abin al'ajabi sosai da sosai. In ka shigo nan wannan wurin kamar yadda kuke gani a nan haka. Gashi a nan in ka shiga nan haka. Yawa. To, gaskiya alhamdulillah WhatsApp ɗin gaskiya yayi. Nan da text gashi da zaran ka shiga kamar haka. Yawa. To kalmar da kana son ta tafi emojin kamar yadda kake so, za ka rubuta ta kamar haka. Za mu gani menene muke sanya, bari mu rubuta love kamar haka. Yau ga ma a nan ya fito. To za mu shigo nan wannan wurin. Za mu shiga nan kala abin da muke son rubutun a cikin magic text ɗin rubutun ya iya kasancewa. Muna son ya kasance da wannan love ɗin kalar wannan haka. To in mun danna shi kun gani kamar haka. Kun gani gashi a nan wannan wurin. Kuna gani love? Kuna gani? To kaɗan kenan daga cikin wannan aikin wannan WhatsApp ɗin. Za mu fita kuma kamar haka, za mu dawo nan wannan wurin. Za mu shige shi kamar haka. Yawa. WhatsApp ɗin dai gaskiya abubuwan ba za su lissafa ba. Don gaskiya muka ce za mu tsayi maku bayanin wannan WhatsApp ɗin. Ga yanan ne ya da traduction duk kalar yaren da kake so za ka iya tura message da shi, kuma in aka turo ma in baka gane ba za ka iya maida shi kalar yaren da kake fahimta. Gaskiya WhatsApp ɗin nan gaskiya yayi sosai da sosai. To kun gani abin da ya sa mafi yawanci lokutan yanzu mutane suke aiki da WhatsApp GB ba don saboda kun bani ba, saboda irin wannan wurin mutum ko da baka shiga cikin account ɗin shi ba, za ka ga cewa ga yanan lokacin da yake sama da lokacin da ya sauka, za ku ganin shi diga ya ana haka. Diga shi nan dai kuna gani. Gaskiya WhatsApp ɗin nan yana daɗi sosai da sosai. To yanzu dai wannan WhatsApp ɗin gaskiya bayanin shi ba za ya iya yiwa ba yanzu, amma mun fi santan da ya muka nuna maku. To ku ɗauko shiga wayanku domin ku tabbatar. Yanzu za mu fita, za mu tafi can cikin Google Chrome ko Opera Mini kamar yadda muka yi maku bayani. Za mu nuna maku duk yadda ake ɗauko shi, kuma za mu aji maku link ɗin wannan application a description a ƙasan bidiyon mu. Amma da Allah muna son kar ku manci da Allah ku danna mu subscribe, ku danna mu ƙararrawa ta yadda in muka saki sabon bidiyo zai je a cikin wayoyinku. Yakin nan ku danna mu like. Don wannan shine zai ba mu dama YouTube su tallata wannan bidiyon tamu, su gane cewa tana da amfani. Kamar yadda kuka yi bayani, na yi magana kan yadda za ku ɗauko Opera Mini ku yi aiki da shi a wayanku. Don gaskiya na daɗi sosai da sosai yadda kuka ga Google Chrome haka yake. To za mu shiga nan wannan wurin haka. Opera Mini kenan gashi a nan. Za mu shige shi kamar haka. Yawa. To za mu shigo nan wannan wurin. Za mu rubuta sunan application ɗin da muna so kamar nan haka. Yawa. To za mu rubuta kalar sunan application ɗin da za mu ɗauko. Ku dinga lura sosai. Za mu ajiye maku link ɗin shi a description insha Allah.
wa ga anan WhatsApp. Update 52. Aiwa, to za mu shigo nan wannan wurin. Nan ne za mu shiga kamar haka. Yawwa. To, kamar yadda kuke gani za ku shigo nan daidai wannan wurin inda kuke ganin ɗan hannun mutum nan ne yana motsi. To nan ne muna son ku shigo kamar haka. Za ka shige shi kamar haka. Yawwa. Yawwa. To kun gani kamar haka. Za ku yi ƙasa, za ku ƙara yi ƙasa, za ku taho ƙasa. Yawwa. To, kamar da yadda kuke gani za ku taho nan wannan wurin. Kun gani? Kun gani? Yawwa. Kun ga dai MB ɗin shi, kun gane shi 58 ne ke gare shi. MB ɗin shi 58 ne. Abin da ya samu da kawo wannan waskan don saboda Play Store ba sa da shi. To za ka shigo nan wannan wurin. In ka shiga nan kamar haka. Kamar haka. Yawwa. To, za ka shigo nan. Ko da Google Chrome ɗinka ce za ka shiga za ka rubuta. Yawwa kamar haka. To, kamar yadda kuke ganin za mu ɗan jira shi. Yawwa. To, kamar yadda kuke ganin za ka shigo nan wannan wurin nan haka. Nan haka. Za ka shigo shi. Za ka danna download. Za ya fara tafiya a wayanka. Kamar haka bari mu nuna maku. Yawwa. To, don ka tabbatar cewa yana tafiya za ka shigo nan wannan wurin. Za ka taho nan haka. Ga yana. Yawwa. Kun gane shi. To, menene? To, da yake mu yanzu ba tafiyan shi bane ba muna so ba. Tunda mun riga mun ɗauko shi. Don saboda dai kawai mu nuna maku ne domin ku tabbatar. To, don Allah kada ya amince a yi mama subscribe. Muna godiya sosai da sosai. Wannan tasha insha Allah za ta ci gaba da kawo muku abubuwa masu amfani. Na gode daga naku Hisare Idi a Dan Zamani TV.